Yawwa abokin nan ne ai. Kai babban makidi. Babban makidi na arewa. Ya garin. Ya yi. Na ga inda nake baka labarin sa. To ai na kama shi. Okay, wannan shi ne wannan ai. Okay, shi ne. Nace in dai kida yake bukata in ya faso gunka an gama. Alhamdulillah. Wallahi nauyi na wannan shi ne nake baka labari. Ba akwai dalili ba. Zai dama ai aboki na ina bani labarin ka kai kana so kai waka amma baka sanya ake fara waka ba. Yauwa. Yace zai zo da kai wuri na. To insha Allah wanda ka zo na ka gwada waka. Insha Allah zaka dace. Shi yasa na kawo bari mu gyara mutane aiki yadda ya kamata. Idan ka bar irin su Hamisu Breka, su Isa Ayage, su Sana Ahmad, su Auta MG wannan. Duka har da gagare na Taraba wannan duka na musu aiki. Duka? Duka suna jin daɗin aiki. Ka sa Hamisu Breka ma? Na sa Hamisu Breka na masa mai zawo yadda. Na faɗa ma an gama tun da ka faso gun baba akwai dalili. Ka zauna kawai. Da gida ni zan je da Allah ka sama masa kiɗa mai kyau ka sai. Irin kiɗan da kwanaki na aiki da ita nan. Amma sabuwa da na samu jiya kana buga wannan ka sake masa ita. To amma kana ga zai iya bin kiɗan? To ba na kawo ma shi ba aikin ka ba kenan. Za ka iya bin kiɗa? Zan iya. Ai koma mai tun daga shiga ka an gama. Ban taba yi ba amma zan yi. To ba damuwa. Ni fa ya tafi. To shi kenan. A gama lafiya. Ka ba da haɗin kai. A fim na ga suna sa wani abu a kunne su a fim. In da a yi waka ana sa wani abu. To amma kamar shi wannan wanda ya saba yin aiki yau da gobe wanda ya kware shi ne yake amfani da wannan. Ko kuma kana so ka gwada kai ba? Ina so a sa min ne ba damuwa. A kunne ko? Sashi a kunne. Sai ka bi kiɗan wacce waka kake so kai? Wacce ne waka irin yadda su Hamisu Breka suke yi. To wacce waka ce? Waka kamar soyayya, wakan soyayya. Waka soyayya karin waka soyayya ke. Kamar ina son ki kina so na. Wannan kuma kamar na ji akwai mawaƙin da ya taɓa yin wannan waka. Akwai? Waka dai wanda dai na soyayya dai a samin kiɗa zan yi. Sama kiɗa ko wace waka za ka yi? Bismillah. Soyayya ce da ni. Kai, dakata. Ya kana haka ne haka ake yi waka aka ce baka? Na fa studio ka zo ba wai ka zo wajen masu gurbi bane ko garaya. Studio ne na fa. Ba haka ake bin waka ba. Za ka dinga bin wakan ne a slow down. Yadda kiɗan ke tafiya ka za ka dinga bin wakan. A gane ko? In gradually. Ba ta da so da ni da soyayya. Wannan ya wakan wani mawaƙi ne ai. Wakan ka za ka yi ta kare kanka. Amma wani waka ai already an gama yin ta ai. To a sa. Kowa ya so, kai ma ka so a so ka soyayya da ni da ke za mu je. Haba, inda kiɗa ya yi daban, inda kai daban haka ake yin waka. Kai dole ta cika bana dole. Haba, haka ake waka ne. Ina so in ku irin ku ne da kuke ganin waka kamar abun banza. Sai an zo an samu kuma wagare, haka ake yin waka. Ina so kamar yadda Hamisu Breka yake ni ma in samu. Hamisu Breka wasa ne, kana haka ne. Allah ya kira Allah da gida.